الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والقائل إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. والقائل يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. والقائل لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين مؤلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين المنزل عليه إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكس فإنما ينكس على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. وقد أنزل الله سبحانه وتعالى عليه الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وأزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. الأمة فرانكفورت muna yi wa Allah godiya muna salati ga annabi Muhammad. A gaskiya kun faranta mana rai da yawa kwarai amma mun samu bakin ciki kadan. Wannan bakin ciki in ba domin aikuwan ga da aka yi yayi mana ba da mun tashi da shi sai mu je mu kai kawo. Sai sa zan fara da shi direct. Allah idan mun kira taro muka ce mun zo saboda annabi Muhammadu ya zama wajibi ga duk mutumin da ya amsa wannan kiran nan ya bar harkarsa da bukatarsa ya zo saboda annabi Muhammadu to ya saurari wane ne annabi Muhammadu. Amma yayin da kusan an kai gaba na bayanin manzon Allah zai sauko duniya in ka daga kai sai ka ji hayaniya can in ka juyar da fuskar ka sai ka ji hayaniya nan in ka duba nan sai ka ga wani babban mutum da yake yi in ka koma nan sai ka ga wannan lamari bai da daɗi a rai idan malaman suna jin nauyin fadi ya kamata guda ya fito da shi ya yi bayani karara ku fahimci cewa wannan sai wannan da kuke yi da irin firan nan bai dace da halara na girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Duk mai girmama manzon Allah yayin da ake annabi uwarsa ubansa matsayinsa abinda ya kamata ka doko tashin ka da hankalin ka da kokon ka zuwa gare shi. Malamin wai dakata ina saurare ka. Jama'a Allah ku ji abin da malamin faɗi. Yace jama'a ji abin da malam ke cewa yace duk wanda zai zo nan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo nan kuma yana so ya wuce ya samu laifi da zaman ka gida wallahi da ya fi ma alhaji. Abin da malam ke faɗi yana magana kan soyayya yake saboda son ku yake yi bai so ya ga ku kauce ya bar ku ya garkuce lalle malam na so mu sai mu yi kawaici kowa ya zo ya zauna mu yi kawaici zo ku ji abin da malam ke faɗi jama'a so ku yake inda bai so ba ruwan shi zai yi kawaici kawai ya kyale ku kuce da su Allah ya kiyaye don Allah duk wanda ya san musulmi ne kuma
kuma mace na gidan aure ko kuma mutum ne da kake wato kana da kanka ka ci abin da shayanan da suke faɗi kowa ya ci ba mu son mu ji maganar mutum balle ka shirya laifin Allah Allah ya gafarta mu da kowa ya zo ya zauna ya ji zance da malam ke faɗi da fadda malam jazakallahu khairan da yau jama'a lokaci zai ba mu dama mun samu malamin da a tijjaniyan da muke bukin nan yau an gaya mana salsalan shi har annabi Muhammad amma yanzu inda muke zanne ga bari mutum ka tambaye shi sunan kakan shehu tijjani na uku yau ga an faɗi shi nan ga amma kana jin mutum nawa za su iya maimaitawa mutane nawa za su iya maimaitawa to kaga wannan bai dace an gaya mana kakannin manzon Allah hal Adamu da an wuce hudu ka taka break an gaya maka sunan umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da an tambaye ka ya sunan ummanta ka taka break amma an ce ana so annabi kuma wake daga kirji su ake cewa mu ne wanda kake so baka san shi ba yana dacewa da hankali abinda kace shi kake so amma baka sani ba me yasa suke inkarin annabi ne ai alqur'ani ya gaya mana sababin inkarin annabi shine rashin sani shi am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun wai ba su san shi bane saboda shi sa suke mishi musu to ana gaya maka shi hankalinka na wani wuri na yi shuwa da kunu da wake in this and that da unguwanku bai da sada ba ka yi ka drive more from London ka zo nan for this saboda shi the reality have to be seen ni kuma irin laifi na kenan na ga irin wanga magana ina so in fade shi hubban lakum ba saboda wani abu doso da kauna mu dibiya kanmu bisa kan hanya na biyu da wanda muke yi malam Fatihu ya gaya mana wannan hanya ce da aka tsara shi bisa kan ladabi da biyayya wayanda aka ce ga mukaddamin mu zamne nan ga tun da aka fara abin ga mun zo mun iske shi nan da shi aka yi wazifa nan sa'an nan ya je ya shirya inda yake zamnen ga wurin yake zamne tun da ya bude da addu'a kala bai fita bakin shi ba ga sarakunan mu ga malaman mu to yanzu wayanda su aka zo a saulara su ke saurare ku da kuka zo ku saurara kuke magana jama'a na break wannan ba zargen ku bane ina so mu gyara ne saboda gobe saboda soyayya da ke tsakanin mu Allah shine masani malami ya bani maudu'i yi magana bisa kan mu'jiza na annabi Muhammad idan an ce mu'jizan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ma'ana mu'jiza shine abin da yake khawariqul ada abin da ke kete al'ada a tabi'ance na bashariyyar mutum ba normal ba ne abin ya faru mai shi wannan yana zama mu'jiza yana zama karama yan dabaru kuma suna yi sigiri su yi abin da ke kama da wannan illa nasu bai da tushe in ya bayyana hannun ba annabi sunan shi mu'jiza ya bayyana hannun waliyi sunan shi karama ya bayyana hannun shidanai sunan abin nan sihiri to saboda shi abinda ake cewa mu'jiza irin wanda ya faru wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwa ina jin awa ɗaya da rabi ba zai bani dama in fadi kashi daya a cikin 10 wanda ke gabana na yi in fadi ba awa ɗaya da rabi ba zai bani wannan dama ba amma a takaice zan yi magana a dunkule in tuttuma in je hit one point in ya so mu roki malamai su mana addu'a albarkan annabi Allah ya biya bukatun mu duka baki daya Allah ya kara mana soyayyen shi bukatun mu na alheri Allah ya biya albarkan manzo Allah mu da ƴaƴan mu Allah ya muna albarka Allah ya tabbatar da mu bisa kan hanya na kwarai ya kiyaye mu ya kiyaye imanin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya bisa kan khariqul lil ada bai zo duniya irin zuwan sauran mutane ba a'a ya sauko ne a cikin sirri na ikon Allah madaukaki sarki ran da zai zo abinda ke saukowa na saukan annabi Muhammad na bishara da mala'iku da saukan taularai a lokacin da Amina ke daki ita kade Shafa'u tana zamne cikin gidanta sai tana ganin saukan taurarai
saukan taurarai sai ta taso tana bibiya tana son ta ga ina tauraruwan nan ke saukowa. Wannan shi ne sababi ta zo ta iske Amina na naƙudan aihuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ya zo duniya kamar yadda kuka ji kan ya sauko haske ne ya ɗauki dakin kakaf yadda da karfin hasken ya bari ba ka iya gani wanda ke gabanka wanda ke bayan kama ba ka iya gani shi saboda mai haske ke saukowa Muhammadu Rasulullah. Sannan da saukan shi a duniya kuma da sujada ya sauka an yanke mai cibi da kwallinsa ya zo. Bayan an doke shi farkon abin da kakan shi ya yi da ya fisge shi ya sa hannu yana murna ya kwashi gudu sai Kaba ya shiga da annabi cikin Kaba ya daga kai sama ya ce Allah na gode maka na sa mishi suna Muhammadu. Da ya dawo da shi wurin uwan sai ya ce ma uwan na je na mai suna sai ta ce ni kuwa an ce mini na haife shi isa mishi Muhammadu kakan ya ce ni ma Muhammadu isa mishi. Wannan kenan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hali ya zamana wurin uwarsa 'yan kwanaki kadan. Mutanen Makka suna ba da 'ya'yansu a je a shayar da su bayan gari don Makka gari ne na kowa saboda ciwo da cututtuka suna shigowa. Don haka in sun je kauye sun fi samun lafiya da kuma karfi, sa'an nan larabcinsu yana yin kyau kuma hiskan waje ya fi musu jin daɗi. Don haka kowane balarabe yana ba da dan da ya haifi a cikin Makka bayan gari. Masu neman shayarwa sun zo, kowa ya yi ta zagaye idan an shigo gidan annabi Muhammadu. Al'adan masu shayarwan ba su caji kudi, amma suna duban idan iyayen na da abin hannu saboda alheri ake musu. In an ce uban shi ya mutu wannan ya wuce, wannan ya wuce. Halima ma da ta zo da farko ita ma ta wuce, duk kowa ya samu kadan ita bata samu ba, sai mijinta da ake ce da shi Abakafsha sunan shi Haris. Yau nan tambaye ka waye ne annabi Muhammad ka ce sunan wannan mutum sunan shi Haris. Annabi na da yan uwa wanda aka shayar da su tare a wurin Nana Halimatu Sadiya. An ji ba zan yi irin abin da na saba, zan tambaya suwa da wane ne wanda ya bani ina da 50 wayannan mutane. Wannan mata mijinta ya ce da mun koma mun dauki marayan nan kafin mun koma gida zai watakila albarkacinsa Allah kuma ya ji tausayin mu idan mun ji tausayin maraya. Sai ta ce ka faɗi alheri, sai ta komo ina maraya ba da kun ce ba ku iya karɓar shi ba, ce mu hakura mun je da shi idan Allah ya ga dama zai kula alheri. Amina ta ɗauko ta ce to ba a tafiya da yaro sai in an jarraba ya karɓi mamman wannan mata tukuna. A lokacin Halimatu Sadiya ta haifi danta namiji da ake ce da shi Masruf. Yana na faɗi guda, sorry. Yana da yaya na mace wannan na tambaya. Shi kenan lokacin yana nan karami, amma garin an yi musu fari Taif, an yi fari Taif 2 years ba yi hadari ba sam, shukin da suka yi ya lalace, dabbobinsu yana mutuwa, ita da kanta jikin ba kwari. Kai jakin da ta hau ta zo jakin ba gurgu ne da kyar ta kara so maka, amma bai yi wa a doki yaro a baka idan bai karɓar mamman. Da ta fiski annabi Muhammad tana dibiyawa kirjinta bayan shi ta samu lafiya mamman ta jika karfin jikinta ko ina ya komo. Mujizar farko kenan da ya fara shekinta, sai ta ba annabi mamanta na dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sosi maman ya sosi za ta test ta bashi na hagu don wani haro yana karɓar left bai so right, su iyaye mata su sani. Da ta juya za ta bashi sai manzo Allah ya ture hannunta domin dan uwan shi Masruf yana kuka, annabi yana kushe shi ki ba dan uwana yana jin yunwa. Wannan adalci na annabi Muhammad a lokacin da yake cikin sumban goyo. Da ta karbe shi sai tana ga mijinta abu fa ya saki jikina ya zama kaza, sai ce ni ma mamakin da nake yi kenan. Aka ba su dan guzuri kadan sai suka koma suka hau jaki, da aka doki manzo Allah aka mika mata sai kafan jaki ya samu lafiya. A lokacin da suke zuwa ita ake jira, da za a koma ita take jiran su. Har mutanen garin na mamaki, a hazihi khitanuki allati ataita biya, tace wallahi innaha hiya. Da muke zuwa jakin ga shi ki kawo, tace wallahi ita shi. Lafiya ba a sani ba.
makka in ka bari za ka je tayi akwai duwatsu manya guda biyu garin hawazin kenan da lokaci na nan da mun fira zuwa wa yau hunayi da kun ga me ake kira tayi ana wuce waɗannan duwatsu za a shiga tayi kenan su ne garin hawazin nan aka yi yakin hunayi manzo Allah jaki na wucewa da shi sama ya dauki baki kamin a shiga da shi gida aka saukar da adari kan ayi kwana 3 sirrin tayi duka ya fita na shekara 2 albarkan annabi Muhammad. Halima tana da wani tsohon rakumi wanda ya gama biyan bukata ba wanda ke iya tanka shi kuma mace ne wannan rakumi kuma rabonta da aihuwa ya dade. Manzo Allah na zuwa ya je ya kama ta ya shafe ta nan take ta samu ciki ta aihu in kuma aka tashi nononta kowa gari sai ya kishi shi. Wannan shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka fita da dabbobin Halima ana fita in an je kiwo an dawo dabbobin masu aifuwa daidai biyu suke aifuwa mai aifuwa biyu tana aifuwa hudu wanda suke aifuwa shekara wata 6 suke aifuwa har mutanen gari suna cewa kai ina Halima ke kai kayan kiwo kuma ku kai wurin nan ba zancen kiwo bane zancen mai kiwon ne Muhammadu Rasulullahi. A Taif ne yake sun fita bayan gari sai ga zaki zuwa a guje jama'a sai suka kwashi gudu ana kara kowa ya kwashi gudu zaki manzo Allah yana dan karamin sa hakan ganga sai ya juya sai ya duba ya ga inda zaki ke zuwa sai ya face gurin nan duk kowa ya gudu hankali tashe annabi yana face inda zaki ke zuwa kai ya zo gaban zaki sai zaki ta kwanta ya kama hannu da kunni ya kai ce baki san ina nan ba daga yau sai yau turran nan wani zaki bai kara komowa ta yi ba ko yau zaki ya shiga ta yi sai ya mutu saboda annabi ya koyi zaki ta yi mutane da suka ji cewa zaki bayan gari kowa ya gudu sauran Muhammadu Rasulullahi suna cewa wai ya ci abinci a Batalibi haka suke kiran shi a wurin nan don kuma ba kureshin nan hankali su ya tashi mai mashi mai wuka a je a fami annabi Muhammad hannun zaki ana zuwa daga nisa shi aka ga yana magana da zaki ya buga bayan zaki ya sallame shi Halima da ta zo sai ta cafke annabi sallallahu alaihi wasallam ta kama shi da karfi ta rungume shi ta ce yawon nan sha'ani shi fara da wahala ku bar mu duba fa yadda za mu yi da shi ni yanzu na fara jin tsoro ya girma ya yi wayo ku bari koma da shi gida ta komo da shi shekarar shi 2 ta doki ta ba uwarsa a lokacin annabi ya cika shekara 2 daidai bayan ta mai da shi za ta koma sai kuma ta jiyo ba ta son ta bar shi don alherin da ke tare da shi kuma ta fara jin tsoro irin ababen da ke gudana gare shi ta je boss ya hankuri kai ne bari ta yi ba ki ka kawo shi ba tun da kina so tafi da shi manzo Allah ya je shekara 4 a wurinta ana tare da annabi a wannan rana tare da sauran yara tare da shi manzo Allah ya fita suna cikin wasa shikenan sai ga mutane dogaye falale sai suka zo suka caccabki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka daga shi hakan ganga suka yi gaba da shi suka kwantar da shi suka saga kirji shi first operation kenan da aka fara yi duniya suka fidda zuciyar suka wanke cikin wani tasa mai haske da ruwan nan da zamzam sannan suka fidda wani bakin jini suka ce wannan da ma yana yiwa shaidan ya samu rabo to da rabon shaidan kenan kuma an riga an buge da shi su kuma mutane sai suka gudu ai an kashe dan uwanmu ba kureshi an kashe dan uwanmu mutane gari suka tashi hankali ana zuwa a gabe ya same shi shiga annabi yana zuwa hankali ya tashi duk jiki ya yi zufa sai ta cauke shi da karfi mai ya same ka ya ce waɗansu mutane ne guda biyu guda ya kama nan suka kwantar da ni suka yi mini kaza amma da suka ɗauke ni sai dayan ya ce ma dayan auna shi ka gani shi da al'ummar shi mutum 10 waye wani nauyi ya ce da ya jijjiga shi ce wallahi ya fi mutum 10 ya ce to ka auna shi da mutum 100 ya ce wallahi ya fi 100 ka auna shi da mutum 1000 ya ce wallahi ya fi 1000 sai ya ce mishi wallahi da za ka auna shi da duk duniya gaba daya da mala'ikun da ke sama da duk halitta da annabi ya fi su wurin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haka sun ka saka kirjin suka yi mai sai ya ba da labarin abinda ya wakana a wurin da ya ce yanzu dai lada ya isa haka kar wani abu ya zo ya samu yaro ga ya zama damuwa sai ta komo da shi ran da ta shigo da shi makka al'adar su sun shigo ba komai sai ayi tawafi isa ta ajiye annabi ta je ta yi tawafi kamin ta zo manzon Allah ya bace hey ina magana nan ga na bar shi a wuri ga kaya komi na nan
nan daidai amma ba annabi Muhammadu shi ke sai ta tada hankali ta fadi ta yi ta juye-juye ta yi ta yankuwa Qurayshawa suka taso aka ce hey sai an samu shi manzo Allah zuwa an jima shi ya fito bayan Jabal Abi Qubais gashi nan zuwa yana zuwa da ta ganshi ta je ta doke shi da karfi ina ka je ne ta ce sun sayan gane an dibiya wani biredi nan ga ya dame su ba su da su doki shi ne suka gaya mini na je na doki na raba musu ta ce yanzu dai ke Amina ga kayan wannan magana yanzu lada ya isa haka wannan shi ne Muhammadu Rasulullah wayannan ababa dukansu irhasat kenan da ya faru mishi a lokacin yaranta bayan ya cika shekara 6 daidai uwarsa ta doke shi sun ka tafi Madina ya je ya ga kabarin ubansa uban ya rasu ne a Madina a wurin rafanansa shi Abdullahi sun bar wurin suna dawowa tsakanin Madina da inda uwar ta rasu mil 100 ne daidai ana kiran wannan kauye Abuwa rashin ciwon ajali ya same ta a wannan wuri ta tafi da kuyangan da ya gada a wurin baban shi ana ce da ita Barakatul Habashiya daga wurin kwana daya na biyu ba su yi su ba ran na uku sai ta ce ciwon gana ajali ne ba za ta tashi ba sai ta kira annabi Muhammad sai ta kalli goshin shi ta duba shi ta sumbance shi ta ce Allah da ya bani kai yau zai karbi raina amma na san zai kiyaye mini kai amma wallahi in kana ma absartu fil manami fa anta mabusun ila al-anami in dai abin da na gani cikin baccin nan duka abin da ya tabbata to kai ne annabin da za a yi koma duniya wannan ita wanda ta fara ma annabi shaida cewa shine annabi shine uwarsa kamin kowa ma yayi sai sa ta riga kowa aljanna don ta riga kowa imani hadisi muslim wannan mun yayyanka shi mun ajiye ai kun san wannan magana lokacin da babu dama mu yi wayannan surutai wannan kuyanga ita ta dawo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gida ya samu shekara 8 yana wurin kakan shi ma'aifin uban shi kuma ya rasu kun sa abin da ya sa Allah bai so wani ya yi ma annabi gorin ni na rene ka shi zai duba kayan shi alam yajidika yatiman shi aka ce mai wawa jarka dalan to su wurin su ya bace ba shi ya bace ba yana bayan Jabal Abi Qubais ba annabi ya bace hanya ba ya bace musu ne ya bace hanya ba kamar yadda mutanen nan ke cewa mun bace ba mu ba mu bace ba ka san in kuna tafiya in ka fi mutum sauri ka bace mai mu da su duk musulmai ne mun fi su sauri shi yasa muka bace musu amma muna kan hanyar Allah ba wani duk batan da suke cewa mun bace nan mun bace musu ne ba mun bace hanya ba sai sa su annabi ya bace musu ne amma ba shi ya bace ba to saboda shi Allah madaukaki sarki irin wannan rayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwan kakan ya koma wurin dan uwan ubansa shine Aba Talibin ma'aifin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya riki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwar Sayyidina Ali sunanta Fatima ita ce ta riki annabi tun shekara 8 har shekarun balaga ta girmama manzo Allah matukan girmamawa ta fifita shi akan ƴaƴanta in an kawo kyalle shi ta dinga ma annabi sa'an nan ta dinga ma wani in an dafa abinci shi ta ba annabi Muhammad sa'an nan wani ya ci idan za a je wani guri inda bai yiwa a je da kowa ta tafi da annabi Muhammad saboda shi wannan bauyan Allah ranar da ta mutu manzo Allah yana zanne shi haka za ka ce da shi kuma sai ina Ali ta rasu manzo Allah sai ya miƙe ya ce kalla kalla innaha ummi ba da ummi ji annabi Muhammad ka duba mai alkawari da cika alkawari irin manzo Allah ya ce ba zancen sai ina Ali ake ba uwa ta ke nan bayan uwa ta ji annabi Muhammad da kansa ya saya ya gwada musu yadda za a yi mata wanka sa'an nan ya ɗauke ta ya biya bisa kan dangan shi yana rike da hannashinta har ya kai wurin kabarinta ya shiga cikin kabarin ya kwanta ya jujjuya jikin shi sa'an nan ya fito ya fitta habayan shi ya lullube ta ya ce ma kabari kin san wanda na kawo yau uwata na kawo sa'an nan ya shimfiɗe ta cikin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan shi ne mutumin da muke tallawa duniya ku duba inda ya rayu ku duba irin adalci shi ku duba iya rike alkawalin shi wanda bai manta jiya duk mutumin da ke manta jiya
wallahi batun shi na da ban mamaki in alheri aka mishi, wanda bai manta jiya ma shi ma batun shi na da ban mamaki in sharri aka mishi, saboda ka'idan tafiyan sufi in ai maka sharri ka manta. Shi sufi na kwarai in ai maka sharri ka'ida ka manta, in ai maka alheri ka'ida kan ka manta. Mujizan manzo Allah muka yi ko da na ba ku labarin sufi wanda shine jagoran tarika ne na minti daya, ba da kamini izini na minti daya. Wata rana Shehu Tijjani ya fita za shi buguwa, sai ruwa ya buga shi, bai son ruwa, sai ya shiga bukkan wani, da mutumin ya zo ya iske shi lafiya ya ce ruwa ne ya buga ni har jiki na makar. Mutumin ya kawo tawul ya bashi shi share jikin shi, ya share mai jiki, ya tambaye mutumin ya sunanka, mutumin ya fada. Shehu Tijjani ya raiko da abin nan cikin kwakwalwan shi, ya sallame shi ya wuce. Da Allah ya yi mishi fatahi, sai da ya aika aka nemi mutumin nan, ya tada shi kauyen nan, ya komo da shi ya ajiye fas, ya kula da shi har nan da zai bar duniya, kuma ya yi mai ƴaƴan shi wasilci da cewa ku kula da baban ga har ya koma ga Allah. Duk abin da na mallaka ya zama nashi, saboda so guda daya da ya bashi tawul ya share jikin shi domin wani abu, domin ruwa ya buga shi, don bai manta alheri. Yayin da sarki Sulaiman, sarkin Morocco na zamanin shi, ya zo ya ce, malam ina son ka yi mini izini in samu ganin annabi Muhammad. Kusan nasiyan da ya mishi bayan ya dauko askarin da zai bashi, ya bashi kusa abin da ya gaya mai, ka fidda duk wani abin da ke zuciyanka da kin kowa ka yi wulgi da shi, idan ba haka ba ka ba ganin annabi Muhammad. Wanda yake so yanzu ya jarraba, in zuciyarka akwai kin wani cire ka yan, sa'an nan ka kama salatayya 1000 nan da jawhara 12 kai kwanciya bisa kan shimfida wanda yake mai sarki da alwala a koda yaushe, ya so ka yi mamaki. Wallahi an jarraba an gani kuma ya tabbata. Amma matukan zuciya akwai kin musulmi, to kai annabi ya yi haka, kayi haka, babu gamuwa. Saboda shi sa ɗaya maka kirki ko shekara 1000 nawa ka manta, annabi bai manta shiya ko kankani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai shekara 18 zuwa 20 aka yi harbul fujar. Rannan manzo Allah ya gwada wata mu'jiza wanda ya mamakar da dukkan mutanen Makka. Harbul fujar mutanen Hawazin suka kawo attack Makka bisa kan zalunci, kuma waɗannan mutane wurin aka rene shi, garin Halimatu Sadiya kenan. Saboda shi yana tausayin shi, bai so a kashe shi, kuma an kawo iyalin shi a taka cikin gida, kuma su kowa ya san su sun iya kibiya sosai. Na ce da mu yi firan Hunaini da kun ga yadda suka yi haka. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma baba, wannan fada a shirya a tafi da ni. Baba ya ce a'a, yara ba su zuwa fadan ga, don mutanen nan ba dai za ta yi irin na jiya ba, daga nisa suke aje. Ya kiya, annabi ya kiya, ya ce to shi kenan ka bi ni amma ka saya baya, idan kibiya ta zo kaga mun fara gudu to ka riga mu gida. Manzo Allah ya yarda. Da aka zo aka saya, ga su can ga Qurayshawa nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya lura sai ga Awazim za su yi hali, ba za su zo gaba a yi tawo gaba ba, kibiyan za su bugo, kuma suna halbawa ne sama haka yake saukowa. Shi sa ba straight bane, balle samu na gaba kawai. In daga sama ne ko kana baya yana iya sauka gare ka. Manzo Allah sai ya shigo gaban safu, sai ya zo saya, yana sayawa suna wurgowa, matari na hannun shi na hannun hagu, sai annabi ya haka kawai. Sun jefa kibiya ya fi 1000 duka kan matarin annabi Muhammad. Mutane makana sai suna mamaki, su kuma can suna ganin kibiyar su duka bai samu kowa ba, shi kan matari duk suna zube, sai suka juya suka kwashi gudu. Rafani sai zo ya rungume shi, Muhammadu lafiya, sai ce ba ban so a kashe kowa, mutane na ne, ku kuma mutane na ne, azab na lafiya. Su suka zo da zalunci kuma kibiyar su ya kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame su. Lokacin da ya samu shekara 25, don gaskiyar shi da amanar shi, matan shi Khadija ta nemi mai gaskiyar da zai mata fatauci. Dukkan duniya a Makka an ce ba irin Muhammadu Rasulullah. A lokacin bijinta na biyu ya rasu, ta yi aure sau 2, ta haifi yara 3. Shi ma yana daga cikin abin da zan tambaya shi haje speaker. Kwarai da gaske. Wannan ya ja tashin mutum a lokacin da ake gaya maka annabi Muhammad, ya kamata ka saurara. Domin
nana Hadija mun sa Hadija mazanta nawa ya sunan na farko ya sunan na biyu yaran ta nawa shiru ko ba shiru ba Allah ya ji tausayi mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karbi fatawshinta ta hada shi da yaron ta ana ce da shi Maisara shi ya bada labarin abin da yayi mamaki na Annabi Muhammad ran da suka bar gari da kayan fatawshi idan suna tafiya kyakkyawan mu'amala irin na Annabi Muhammad bai taba ganin wani shugaba ya nubawa irin nashi ba da rana yayi rana sai girgije ya sauka yayi ma Annabi inuwa shi yana tare da Annabi amma ranar da bugu shi amma manzo Allah bai ji rana ya daga kan yana ganin ayi ma Annabi inuwa sun je gaba aka je aka samu wuri aka zamna aka kafa hema za su fita manzo Allah da ya daga kai sai ga wani ice ba ganye kai ya bushe sai Annabi ya zamna karkashin wannan ice manzo Allah na zama ice ya dauki ganye ya ma Annabi inuwa a wurin nan ne Muhaira ya taso da gudu ya zo ya kalli waƙe zamne wannan wuri ya iski Annabi Muhammad sai ya kira Maisara yana tambayar shi halin mutumin ya koro mai ya ce ka san zama nan shekaru ina jiran wanda zai zamna karkashin ice gani ba wanda zai zamna na shi Annabin karshe zamani da irin wannan Annabi ya je ya komo idan suna zuwa bisa kan hanya suna sayawa wani kauye sai su aiki mutum guda ya shiga gari ya bada labari cewa jibi sun kai gari wanda ya sako kowa ya zo karbi kayansa rannan shi aka zabi Annabi Muhammad daga inda aka saya zuwa Makka tafiyan wanda ne manzo Allah da ya fita yana bari su shiga cikin Makka ya je yana ba kowa labari da ya shigo wurin Hadija lafiya yaya ya ba ta labari komai yayi kyau kaza amma mun kai wuri kaza da zu an ce zo ba ku labari wani wuri wannan wuri zuwa nan tafiyan kwana ɗaya ne ya ce wani tam kuka kai wai da su ka bar su da zu ka zo nan ga ya ce yaya aka yi yace shi ba aka yi kai shi to shi kenan abincin da ta dafa ta doki ta bashi ta sallame shi yaushe zaka koma wai yanzu ga yana juyowa kuma gashi inda ya basu suka daga kai ba kai aka ce ka je ka bada labari gobe ka zo jibi mu tashi wai na je na komo ka je ina na je Makka na ba su labari ka yi me ka komo domin Annabi Allah yana da nemi shi kasa iya taka guda kamar ka taka 100 miles ne tafiyan manzo Allah in ba don tausayin sahabbai ba da ya fi jirgin sama sauri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da suka shigo sai ta kira Maisara na koro story iri duk ba ta son ta ji wannan wani tamu kuka kai wurin ya fadi ai da ya bar ku bai kai ko ina ba ya shigo sai Maisara ce da ya bar ki bai kai ko ina ba ya komo to wurin ta ce ba mutum da za ta auri shi Annabi Muhammad to amma ga shi ta girme shi ya za ta yi ta zama yi tara ko ba su fira kowane fira suke yi shi dai batun Annabi ya shigo ciki abuyoyinta kowane magana batun Annabi ita da dangi ko ina hal abuyanta guda ta ce mutuniyar ko dai kin kamu ne ko gane don kaga ka tambi sarkin faila Frankfurt muna su tare muke muna da wayansu abuyoyi da da muke fira in ta kama ka firan su zalla muke ba ka ji wannan magana lokacin ku ya kare wani yana daga hannun mu ya zuwa lokaci ya kare ko la hawla wala quwwata illa billah kace a tafi jazakallahu khairan a tafi malam Allah ya saka muku da alheri wallahi wait 5 minutes ni ko da kaman da gudun nan da yanzu zan fara amma alhamdulillah ubangiji Allah ya kaddara daga karshe ne ta aure Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba su ƴaƴa guda shida biyu maza hudu mata duka Hadija ta haifi dan Annabi na karshe Mariyatul Kibtiya ta haife shi daga Madina shi ma ya rasu yana yaro karami mazan Abdullahi da Kasim sun rasu tun annabci bai bayyana ba tun suna kanana shi Abdullahi shi ake kira Tahir shi ake kira Tayyib ba kira sunan shi don sunan baban Annabi gare shi yasa in ka samu danka sunan babanka kan ka kira sunan shi kwaram haka in kai haka dan bid'a ne kai sai za ka ga iyayenmu da suka rika sunan nan sai suna kiran shi mai sunan baba da zuwan ga ya kasa kira sunan malam ya ka saboda malam Haruna Ar-Rashid amma ka san kaman gwamma ya karatu kuma shi ko ya wato kaga gida guda kawai ke shiga da mu da iyayen gida guda kawai ke shiga da mu Allah ya ji kansu Allah saka musu da alheri Annabi sallallahu alaihi wasallam
ya zamna da wannan bauyan Allah a haka har lokacin da ya samu shekara 39 na wata shida na bar abu dewa kamar na awa biyar wannan lokaci annurin annabci ya taso da annabi Muhammadu da karfi ina so ku connecting ku da wani abu da za a muri sai ka ci yayin da manzo Allah ya samu 39 years 6 months manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan lokaci haske na nuraniyar annabci lokaci ya kai duk kwanciyar da ya yi abinda ya gani cikin kwanci da ya tashi a iya yawa yi gari bai jin daɗi fiye da kowa bai jin daɗi zama cikin jama'a yana barin gida ne ya koma bayan gari ya je ya hau cikin duwatsu ya je shi ranar da manzo Allah ya kama hanya za su garu ira da kuke ji duwatsun nan da ke kan hanya kowane taki manzo Allah ya taka sai suna gaida shi assalamu alaika ya rasulullah assalamu alaika ya rasulullah manzo Allah yana waiwaye bai ji ne ake fadi kuma bai ji da wa'adi da ya kai garin ira inuwa guda uku ne kawai duwatsun da za ka yi ka zama ka huta da ya shiga na farko sai yana jin tana girgiza sauka ban iyawa sauka sai ya fita ya koma sabuwa ta yi irin shi ya fita da ya koma garin ira sai ya ji sit sai yana mamaki menene sababi daga baya da jibrilu ya zo suka saba ya tambayi jibrilu suka ce tsoro suke kar wani dusi ya soke ka a wurin Allah ya musu azaba don su cutar da kai tsoro suka ji to a garin ira manzo Allah yake zama yana zuwa yayi kwana 3 da farko daga baya yana yin kwana 7 daga baya zo yana yin kwana 10 daga karshe ya zo yana yin sati 2 jere yana wurin in za shi in ya doki goran ruwa sai da biyu guda 7 zai je yi sati 2 da shi a garin ira bai magana da kowa bai komai sai tafakkuri sai bautan Allah sai tunani a cikin wannan hali yake wata rana yana nan gaba da sai ya ji alaman nauyi tare da shi zim kamar kai ne kana zaune inda baka expect ba wani bar da ya saya bayan ka feel wani abu gaba da sai ya ji zim saukar abu gaba daya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya juya zai waiwaya sai ga mala'ika jibrilu sai gabansa abinda ya fita bakin mala'ika jibrilu ku ji sirrin da zan connecting ku nan ikra manzo Allah ya ce ma ana bikari ni ba mai karatu bane makka mu ummiyai ne la naktubu wala nakra yace da shi ikra annabi ya ce ma ana bikari hadisi muslim na ga mana yace fa khazani fa ghaddani manzo Allah ya ce shi jibril ya kama ni ya dan asiri kadan na dan yi zufa sa'an nan ya sake ni don haka malamai wai ba mu yi abin su mana bulalan ba suna kwanawa ne dama su baki yana so ya zuba maka kaga so daya ikra ma ana bikari so biyu ikra ma ana amma da yace ikra bi ismi rabbikal ladhi خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالكلم علم الإنسان ما لم يعلم كاتي أربط آية نتكين زوجيا النبي محمد ينا كار اسم ربك النبي صلى الله عليه وسلم ينا ريبيت أبين دا أكا جايا مي دي domin yanzu ya samu abin da yake so zaman shi wurin nan yana jiran full connection ne da rashi tsakanin shi da Allah madaukakin sarki kamar yanzu aka kai da bluetooth ka da wani ya bude ka bude nashi da ya samu da wani magana ya kare kana bayarwa shi ka ji yana tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kara ismi rabbika shikenan yana repeat abin da aka fada ka ce zuciyar shi aka danga a wannan wuri nake so in ce al'umma annabi Muhammad komai kake yi gabanka da bayanka sa sunan Allah gaba bari Allah ya zama maka shine manufa idan Allah ya zama maka shine manufa wallahi duniya su taru kanka su yi maka ca yadda suka yi ma annabi sai kaga an daga sunanka inda baka zata ba kamar yadda Allah ya daga sunan annabi inda duniya ma ba su yi zata ba a lokacin nan wa rafa'ana laka zikraka sai da muka daga sunanka ba inda za kira sunan Allah sai an kira annabi Muhammad wannan connection me ya kawo shi shine so da kauna da Allah yake yi ma annabi
da son da annabi kuma yake yi ma Allah nan connection ne yake sai sa ana kiran sunan Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana asabta aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kan baba alfa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muna da sanarwa akwai addu'a da za a yi wanda ya tuntuta a Hamburg a ƙarƙashin jagoranci Sheikh Fatu na addu'ar da za a yi jikokin Shehu Ibrahim za su zo da dama wuri-wuri ke sa za a yi shi a